Ke ce Sanadi, littafi ne na kamfanin G25 TV Online. Mun tsaya ne a daidai inda Samira ta kalli boka, ta ce kaga yau ɗin nan sai bukata ta biya. Ka daɗe kana gaya min bukata ta za ta biya kuma ba ta biya ba. Wallahi yau sai bukata ta biya, ko in kashe ka in kashe kaina. Khalid da shi dai yana tsaye a gefen bishiya yana kallon Samira da boka yadda suke ta gogawa. Littafin Ke ce Sanadi, ingantaccen littafi managarci. Boka ya kalli Samira ya ce kwantar da hankalinki mana, ya buɗe jakarsa ta tsafi ya ɗauko wani ƙaho. Kin ga wannan ƙahon? Ki je ki jiƙa ki sha ruwansa, duk abin da kike bukata za ki samu. Samira ta kalli boka ta yi dariya ta ce sau nawa kana bani irin wannan ƙahon, ina jiƙawa kuma ina sha, bukata ta bata biya ba, ka canza salo. Boka cikin yanayi na mamaki ya kalli Samira, na taɓa baki wannan ƙahon? Samira ta ce tabbas ka taɓa bani wannan ƙahon, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, kuma bukata ta bata biya ba, don haka canza salo. Nan take boka ya kasance mai mamaki ganin cewa Samira ta ce wannan ƙahon ta taɓa amfani da shi. Boka ya ce to kwantar da hankalinki, jira na anan in je in kawo miki wata saiwa. Samira ta kalli boka ta ce ka gani nan, ƙafata ƙafarka, duk inda za ka je mu je tare, ka ciro abin da za ka bani domin bukata ta biya. Shi dai Khalid yana tsaye a gefen bishiya yana ci gaba da kallon abubuwa na mamaki na tsakanin Samira da boka. Boka ne yana tafe, Samira tana bin sa a baya. Shi ma Khalid sai biyo su a baya yana tafiya cikin yanayi na sanda. A tsakankanin wannan jejin, Samira ce da boka suna ta tafiya a tsakankanin wasu bishiyu. Nan take suka je gindin wata bishiya, sai boka ya ballo wani itace, sannan ya ciro wata saiwa ya haɗa ya ba wa Samira. Samira ta ce me zan yi da ita? Ya ce zuwa gida zaki ki wankan magani. Samira ta kalli boka ta ce wannan bishiyar ai ka sha bani kuma na yi amfani da ita, bukata ta bata biya ba, don haka ka canza salo. Boka ya kasance mai mamaki ya kalli Samira ya ce da ita yanzu wannan bishiyar da wannan saiwar su ma na taɓa baki su? Samira ta ce tabbas ba zan manta ba, ka taɓa bani kuma na yi amfani da su, bukata ta bata biya ba, don haka ka canza salo. Boka ya ce to shikenan, yanzu abin da zamu mu koma fadata, akwai wani garin magani wanda zan baki, ki jiƙa ki wanka. Samira ta kalle shi ta ce to shikenan mu je. Khalil yana tsaye a gefen wani dutse yana kallon su cikin yanayi na mamaki. Nan take Samira da boka suka juyo suka nufo wannan jeji suna tafiya ba ƙaƙƙautawa. Shi kuma Khalil yana bin su cikin sanda. Nan take Samira da boka suka isa fadarsa. Bayan sun isa, ya buɗe jakarsa ta tsafi ya ɗauko wani garin magani ya ba wa Samira. Samira ta yi dariya ta yi shewa ta ce boka kenan, ka manta da cewa wannan garin maganin ka taɓa bani shi har na kwana a nan ka yi min wankan magani? In dai wannan garin maganin ne ba zan yi amfani da shi ba, don na taɓa amfani da shi kuma bukata ta bata biya ba, don haka ka canza salo. Boka ya sake kasancewa cikin yanayi na mamaki yana kallon Samira, ya rasa abin da yake masa daɗi ganin duk wani abu da yake takama da shi a matsayin magani ne na musamman, ashe ya taɓa bawa Samira. Khalil dai yana tsaye a gefen bishiya yana ci gaba da kallon abubuwa na mamaki tsakanin Samira da boka. Boka ya ɗauko wani kuttu na magani ya ce da Samira kawo hannunki. Tana miƙa masa yana zuba mata sai ta ga wani ruwa ne jajawar, ya ce wanke